جيكو بركة دي أي بركة دي أي هاركين كرما أي دعواري أرادو الله بركة دي يا سلام بركة غواري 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 والله يا الله كشي أرادو الله أي مولاهي الله مكي والله ها duko an kai na gane kar kudi hakan ga oh ya rabu Allah he kar wallahi kar dia na gane kai kasuwa Allah eh aka aka sai wai wani da ya haye she mu yika ahirin wai ai harar fa Allah aradu Allah ni na shi abin da haka nan a wani he yika ahirin babu ni shi ka kudi eh aradu Allah to azani a aradu Allah to yanzu kaga abin da a matsalar transport ni kai adda kudi doni ban da su walla a rago ni kai da hakan ga ka gani ni kwana na uku ba akwai minto ba ina nan da buhuwa wadanda ba hannu sai so an kai min transfer tana nan ciki transfer ta bani da babu abin a transfer ba yunwa ba doni walla ban da su to ka sani abin da ya faru ne kaga je a barin wada mai ai don saboda mai yiwa kile na ai taimaka mana wajen wani bangare haka ka dai ka shi kana ji yanzu hakan ga ina son ma in tai gidana wallahi dare dare nake ji ina tunanin wanda zan taya in taya fuskancin mata da haka nan wallahi da ka sani horo nake ji don ba ni da kudi wallahi to haka kai ku ne kun ba wa kanku je wala eh ko ba gaskiya ba ni ka sani a lokacin da yanzu da masala ana ce kudi ya zama san mai iska sai dai ka gani nan baba ka gani kudi anu to nasiya nan buga nazari a ce zamanin kaka da kaka ana yi kakawo jishirya ba da minja wanda haka nan na gaskiya ya san mata ka guda biyu da biyu na yana da shi shi yasa ko ne na kai mishi buhun dawa adam mutum na so ya ba shi dawa sai ka je ka kawo ko jishiri ko maji ko nabu sai ya baka komai akwai gida na yanzu oi oi da gwari aradu wallahi ka san ku ku ga da sara ishe aradu wallahi matan ku ai matan mu shine adam magana yinci ne ko nabu matan mun na goya magatari yaji ya sara ci a zuwa dafa tuwo to mene ne masalan ki yanzu ka dan gwari cikin matan ka gwata tana iza ta yau ita ce a dafa abinci ko an ku ne kun bari matan ku ya zama rogo Allah ku saurara Allah doshin kun cika mutane da su mutu to yanzu haka gidana ni sati na guda mata ta kine mun ce ko ni a to kai sai kin karma hada kai hada ni ai to wani nake wani nake to kai da nika ganin ka da tiyar da kai adda laliya mata ka da adda laliya kai mai adda laliya wanda aka kawo wa komi ina kawo kudi akai to kai da kana ce matan mu ina je yayi ce wannan mace fanya na mishi ai da nace maka matata to tunda tana da kudi yanzu sati guda ta ne mun ce ku ne ban biya ba to ai kali sai ni akai ba ai kai ko sati guda yanzu haka ma shakkun nika shiga gidan nan inna lillahi to ina kudin in shiga gidan nan a tambaye ni kudi ban da su sati guda ta ne mun ce ku ne yanzu kada ji danka kana yi kalin mu kalin kaman mara gaskiya kada ji danka ma baka shiga kai tsaye a to ina haka shigo kai tsaye kai ai ma sati guda ne ma ce ku ne kace kai horar ka shiga gidan nan a da zuwan ka abin da za a ce ma mai gida ina kudi na haka ne haka yi ana bara ba kai buɗe baki kai magana mu ji abin da kaka waɗi wallah kai maka abin da zara ka abincin da zai to ko mu na bid'atu da muka yi ka ji a'a ai mallak wallahi ko mu na bid'atu muka yi saurara ka ji ba adam mutum na neman sadaka almajiri da Allah ta yi ka ji a'a almajiri kai birci da hankalin ka kana da account da maka transfer kai wai sanin ma shi ma menene transfer ka san abin da yace ma halal a'a to cewa ai wai kana da account hima transfer kai yanzu abin da ka so wadan ba nan wurin ga ba mai ko sisin kobo kaga dai wanda a taji wurin ga kaga dai wanda wai wannan adda ka kudi ka kudi ya yi da fulani ka mishi sadaka Allah ne wannan kudi adan ya ci abinci zai ka samu lada kai ne ka ba mu sanwa Allah ya baka kai ko ka ba Allah ba zan sadaka ba aradu Allah wannan ga ba na sadaka na ba Allah ba na sadaka ba ni aradu subhanallahi to harka ta lalata dole ne sai na baka kai almajiri kai hankuri mu dai ba mu da kudi ka ji oi aradu wallahi almajiri ka tafi wallahi ba za ka ba ko taro ba bari in baka shawara kalle ka jida jida ba aradu kalle ka jida jida kai bira ba zai ka rasa abincin da zai ka ci ba Allah ya ba da sa dai ka almajiri haka ka aradu wallahi dan kun ga mutun da kudi kike na aradu wallahi ku she bai wallahi kudi na ba na sadaka na ba aradu ka gani yadda wuyan almajiri ne zama kuma likin lema dan gwari kai fi sabilillah ka dan gwari ni ko mun takalma na ne ta tunda an ce wanda adda kudi an ce shi sadaka ya ce bai sadaka aradu da ba mu da mi da mu yi kai har kin karba aradu wallahi ga lokaci baka samu sabon kudi kana gari kashe kai sadaka da shi aradu wallahi
kaji na babu guri ma radu Allah ni kai ba na radu Allah ba ni banda abin to ba kada kotar wa kai ne ka bani kudi na kai sanu aka su radu Allah ka she bada sadaka Allah ya duba mu da shi kai wallahi sai an juma to radu Allah ni na ta dan fulani abin duniya ne fa abin an ka sai mu hadu da shi Allah hiki ne muke radu Allah sai mu hadu to ka ara muna naira dubu mu mai sadaka daga baki makira sarkin karma ni na tashi to Allah ya sauka wallahi wagal wallahi ta baci wallahi don ina ganin kila in bayan wallahi kila sai ambula wallahi ruwan ta baci wallahi kila sai ambula kai na tashi dan wakanan ga dan gwai to mace ra sarkin kurma ne ko kai sarkin karma an kace sarkin kurma wa to mina ne kurma wai dan gwari wai a alal ruwa ga take wai wallahi ruwa ga ta baci to mace ra ku da Allah ya sa kuna da ilimin da kuna yi hoya da girma to sai aka halar kai duk kakkami magana banza sai aka suna nan an kira an aje ka je gidan manomi ya baka dawa da abinci mana to ko shi take ne shi kai ko shi wallahi take ne shi kai Allah ka manomi fita amin to amin ka manomi fita wallahi ni bari in samu ni kenan wallahi laluran nan ba ta da kyau dan gwari wallahi ko nan da kake kwanci yunwa ba ta bane ka kai a'a ka da ka samu damuna mun san yadda zamu yi yunwa ba ta bane ka kwana kai adda ta bakin kwana ina yunwa ka bane ka kwana ni zanna in tayin kokari in tayin gani ko da Allah na bani wani abin da zan kai gida to ka da ka samu damuna Allah kai ka lafiya ni ban gani ta shiga cikin gari ba a cikin gari man naji ba gani kudi zan yi ba yanzu in ma manja kinka sai kika ce transfer me manja yana da abin da aka yi mai transfer me gumi yana da abin da aka yi mai transfer komai akwai inda aka yi transfer su to in son yake shin bai zuwa cinye mun transfer yau mun to ni ka wadanda ya samu ina samu min su eh to ce wannan ga ya zama mun to yanzu ke san wani abu guda da za a yi yanzu in ya taho ya ba mu ATM mu te wajen NPOS din bai zuwa shi ko kuwa mu tai can wajen masu kayan sese sheshi mimika ai taran su fa a ba mu kudi a ba mu abinci a ba mu abinci a ba mu masara ko taliya a ba mu masara gurin gero mu an so tunda ke gero ga dai na yaran ga yanzu dai ya kare wallahi gobe da mina za mu kumunta musu su tai makaranta to ai shi na haka nan za a yi to lalle tabbata tabba in faɗa miki cewa an ya hito hannun mu kafan mu kafa dai sai ya ba mu kudin ci wani to yayi dai sai ya ba mu ko ya ba mu ATM mu dobi kudi ko ya te ce inda masu kaya ya kai su yo transfer a suwa muna kare ko dai yadda za a yi ai wallahi ba mu yadda da wanka wallahi kan da ba mu wallahi ba mu yadda za mu ta sai wallahi ba mu yadda yan wa ta'ala ka mu wanda bari in dan tashi sai dan ba a ga da in dan abun ga kamin ki kamin ki tafi da kamin ki dan taho in dan taya ki da a yau ta Allah kai mu na magani a kai juma'a kai juma'a assalamu alaikum wa alaikum assalam Ha? Ran ki ne dai? Tare da kai. Ya lafiya. Lafiya. Ke lafiya. Ya. Sanu da dawo. Ka dawo lafiya. Ba lafiya. Ni naga awa, naga awa ke gabe, dan ke gabe fuska kamar wanda abun kamar wanda ka gida. Ni naga gabe ma fuska kuwa. Ni naga gabe ma fuska kuwa. Ai, na ba mai huska ba, ta yana yin ga mai huska ta, huska ta sadar. Dan dan ba da dan wani abun na saka baki. Ruwa za a baka sa saka bakin ka? A ruwa kuma.
a to in ba ruwa kan ba su da ba sayan su muka ba zuwa na muka rijiya mu dobo su mina ba za a baka ruwa kira ruwa haki sani wa yake ji haba ruwa ha maganin kishiwa suke ba maganin ruwa ba kina cewa ki ban ruwa kwanan ka nawa dan Allah mai gida gidan ga ya aka tambaye ka kudin abinci kudin cewa ne ka ce baka da cash baka da cash baka da cash to ina ne gane su to amma mai gida ai kwa wurin mai POS ana zuwa in shago ka tai in shinkawa ka kaso kana ba shi kati ya debe kudi wallahi ko su sai cinta ba mutundun na ka yadda da transfer ba yanzu ki sani ba mutundun na ka abin ka yadda ka mai transfer ba to yanzu tunda ka sa ana yin cikin cinta shago ne da aka yi abba ka zuwa ka cinto shago da aka yi ina ne gane shi wanda kike cewa ke ta komai da ki don Allah ki bani da bakin cikin da nake ji da ciwon da nake ji don Allah kai ka to wallahi tunda ba biyan ya tsun mu samu dawo muka abinci ba wallahi ba mu yi komai gidan ka ba a ba ta komai gidan ka ba biyan ka dawo salamu alaikum ya taho bismillahir rahmanir rahim sanni da gida mai gida sanni da zuwa lahiya dau an yi ne lahiya ya zahin ga wallahi mun annabi ubangiji Allah ya ci sheku mai gida amma Allah ka taka ce ba ni an kai ni na hata tana mai abin da ta saba minana tana ci mun mutunci mana to rashi ga dan daya fara halal a bake ko anti wayar wala talaucin ga mu dana mun ka warayi ne gidan ga hada kwada mata ita shin ba sai Allah ya ba mutun abu na shi ka kawo a cikin gida ba Allah shi muke Allah ya bari wa magana sallallahu muhammadu rasulullah ke mace dangana attata da hankuri wa wallahi kowa na ke wallahi tallahi daga iyayen mu sai mazan wannan kawai dan Allah ya ce mu bi mu shiga aljanna ga mai tunani amma to mutum ba shi da abu to babu zai dauko hika mana to mai gida ubangiji Allah ya ci sheka in kai ta Allah ya yi ni shiru karamin munafuka ke wallahi tallahi ina ganin lanta na wallahi sai mun samu matsala da ke gidan in ba kina munafuka ba yanzu nan wurin ga mun ka zauna mun ka ga magana ga an ka kice ta tariyan da ke yanzu da kin ka ido ne eh a babu munafuka da tahiga lalle ni a kice wanda da daki mun magana ke ce min mutunci ne zakici fa ce min ki tambaya na zaki wai a ta wurin mai POS to mai POS dole na mutu in bai da kudin cikin account yana kai to yace hidi ba kuma ai tantance na aka wa transfer ai tantance na kaso ko sanan wanda da kudin banki ban kudin ga dukkan kudi to yanzu da ai ni ne yanzu to mun ga bikin iya wallahi ya kwa kino ma yana yi wa kuma ni magana ya haka ce min mana ba mu magana mana huci tsakani da aka da koko kino ma yana yi shi abun duniya da kika ni komi na na hankuri akai da shi kwarai lokaci na Allah ya kawo mana mi ta roƙo Allah Allah ya hishe mu daga cikin sannan na san baki da hankuri tana nan cikin kowa wa gauya tana nan cikin kowa kwarai ban da haka tunda wadin gaskiya ya zanna mana huci Allah ya sauka mai gida Allah shi miki albarka ni dai bari in ta ni ka ce in mutu ka tsine ni aikace ne a to na ji ka ce wai Allah na nune ka mai gira tunda na ga da baka son wallahi a zauna a girma da aziki na nune ka kallani in bace na nune ka to na sa abin da koro ki ai ko na shi ka koro ki ai wallahi da ni da kai mutu ka raba a'a wannan magana wallahi idan ka gana ba gida ka to tabbata kila na mutu an dauka an yi makabarta da ni ko baka mutu ko ko in ka ka ta wallahi kada yana da gida muna nan wallahi muna nan da oh ai ban ce ka ta hima yanzu dan wani ban wata ka ta yana da hita mu ta koma da kai amma wallahi ko ina ban zo wanda ci ce ki ka kina ci kai jama'a na tabbatar da makirci ma in baka iya shi ba koya maka shi akai amma na nan sai da Allah da ni kika datu kin mance baki saki shiri ba wallahi zan kulla miki wanda baki taba sani ta ba indai ni kika magana da ni ka ji mura ku kaddiya ke mu ga magana da ke tiriyan magana salon alu da ni da ke saboda ya taho yayi babu matsala wallahi da hannu na kike daga ke hashi duk ku ga muna wuce ku da ku ga cikin daki kana hito aka cin min don da kun iya muna hukai ha to ita ko yadda ka bata da ta dinji abu inda na aike ta dinga ko an samu ko ba a samu ba eh ka aiki yaro shiru kamar ka kada wasu kirijiya to Allah ya sawaka kawa ya kike ne Allah ke san kwana biyu wallahi sai alheri ke ya mutumin ki kai wai ATM dina ke bari ai ke kawa kina da sa'a
kamar ya wannan ATM machine naki Alhaji Nura kullun na san alert kike ciki wallahi ba ko kadan ba ke ni ba wallahi in ce miki ma har ya damun ma ni ba abin da kawai na aje shi kawai to sai an wuce ba abin da yake gabana ATM nan mai sai kawai da na ina tura tana zaro mun kawai ATM tabbas to dayan fa na san shi kika so wallahi in mugun so dan idan na samu anan sai an kai mishi shi ma ya karo ai to kawa bari dan baki shawara gaskiya kaman ya kisan wannan alhajin da yake tura miki kudi to kina ga kamar kina kwaran shi ne ha kisan namiji ba a mishi goyo da majanyi ko ke sani ko ba a mishi zai iya sullubewa wallahi yaushe ki dai bi a hankali in ba haka ba kake kan mu kake zo kina da ke sani fa wai ko kawata ba hasara kike mini ba a ina ga ya miki gaskiya ne na san cewa yana ji da ke amma da ke yanayin da nake gani kina ga kamar kina cuce shi ne na san ki haka kike mishi kin gani fa kin gani sai ni dole in ce miki ATM kawai to in ba ma namiji ba shi ma dai a cuce shi ya kara dawowa assalamu alaikum kwana biyu to ba dole ya za a yi haka wallahi na burakashe sa gaba ɗaya kwata-kwata ni yanzu ma ko wayata ma ta ɓata yanzu ma Allah wurin kawata ce na zo na arwayata na saka layi na da na san za ka yi kira na kowane lokaci na ce to bari in tuttuɓe ka in ji ya za a yi $200,000 me zan saya da su to yayi na sai ka tuko da su bai da matsala ta yayi sai na ci kawa $200,000 kicin me za ki da su kin san ko nawa ya taɗe ta kai aje kawa ke na to ki ci lokacinki kin gani amma ka ki manta cewa akwai Allah wallah $200,000 mai zaki da shi sai ma ki dai sa ka ga shi kin zo kina neman in baki ki ku irin haka idan ban samu ba ya za a kike samu a'a amma cutan yana yawa gaskiya ko da kike tambaya ta abu ki dai na zo ki tambaye na abu tunda haka da tunda ki sai ki sai mu kawaye ne kuma dole in baki shawara ta yaya na ke ko zan samu idan ba haka nayi ba ta ya zan samu to ina zan samu kawa a dai ci dai a hankali ki sana sai a kan yayi ke san dole ne muke dan kashe kuma ke ga wancan wallahi ke ga marayi ne kuma ina bala'in mugun sa shi ya za a yi mu zauna ban taimaka masa ba to a dai bi a hankali shawara gare ni wallahi ni haka yake shi yasa nace bari in zo in ganki amma zan samu kike a yanzu kin gani ga ya turo to ke alhaji yana ji da ke fa ke ya kamata to ki mun transfer gaskiya ki mun transfer ke bar ma yan gani kamar ATM dina fa na cikin aljihu na he jira kawai kin gani bari tashi mu tashi kawai mu to shikenan na gode ba ki wanda zaki rika ai kana abin da nake ta kawa ai ina ji da ke amma dai abin hankali gaskiya to ko magana ki fa tuwo ce zan yi kokarin haka da bai da matsala sai na gani bai da matsala sai kin ji mutum da ya kama hanya ya haifi ya dai bayya daga ya san ba komai na tabawa gidanka ya juyo ya bincika ya ji a ya zama ni ne ya ko matar da ba su ya zama ni ne ya same ido duk yadda za ni yi duk inda ya shiga gini yau dai dawo aka yi same ni gida insha Allah rabbi ai ina da kuɗi ba kuɗi abba da ba kai to ya ɗebe kuɗi ya biya bashi a ci gaba da shi sai dai ni in ta iko to ai din ba su ne tore gidan ba a duk inda ya ti dawo aka yi ski ta zuwa na aiki yadda a sanin na zai Assalamu alaikum. Alaikum salam. Uwar gida sarautar mata. Yanzu ka gara mu shigo. A'a ke haba da Allah tsaya shi wai ke haba da Allah ku tafi hankali. Zaune ka gane ni ko tsaye ka gane ba lafiya. Ina kan gaza ni. Babu abun tabawa yau gidan gaba ki komi ba. Zaune dai ake yau ba ai muna komi ba. Me kace? Cewa ne zaune dai ake ba dan muna wani abu ba. Sanin dai kai ka ci cikin ka da garka. Shi yasa ka ci ba wani ba a taba wani abu gida ba a taba wani abu mi ka bari cikin gidan kaga dai ina biya ka bashin kwana bakwai jira da juna ina yake abinci wurin ga ba ka ban kuɗi ba sannan ka sha min ka da cewa ba azaba aza komi ba mi zan aza ke kuɗi
kudi dai ko wadanda kika bina abu ku tada hankalin ki uwar gida ani ku ta hankalina mai kashi in dai game da kai ne bari in miki transfer kawo account sai in miki transfer mina na kuma kace mata rahusa mi a haka ne ke transfer an kace a to ai ne saboda ba sa abinda kace mata rahusa ba shi yasa to ai don kina bina kudi hake mun ce ko ne har bakwai ai na san da su kuma dole in biya ki to kina taho kina so wato mutane kika son ki wada mu cewa ke mun ce ko ne ke si sa fa su bakwai to a shi na ni ko ni ce to ki kawo account ni ko sai mu ki transfer shin ranka dade ko lokacin da aka kira atai atai ayi abin nan da aka ce mana banki atai ayi nan da ni ba kuma ni kace mini baki zuwa ko ina maza sun yawa kai mai mata azurfa ka atai a ga matarka to kai ban zuwa ko ina to ai ne to yanzu kaka ce an taho kai min taron wasa ni ne sai cikin taron wasa shin wace miki taron sufa to ina ni sa abin da aka ce mu abin kina cewa ta wasa ke ga irin ta wasan nan da aka ce wa wanda aka dafa ni ba na ce ta wasa ba taron wasan nan da kace abban sani ba to ke gani taron sufa an kace to wannan kai ka santa ni ban santa ba ka dai ban kudi na in ci gaba da inda ni tsaya dan ko can da ma ce wannan duka kai na yake in ni magana kuma ya zama na jidali to ai ba ba ke tana ki min ba ba shi na ki ba ni kuma dole ai biya ki yanzu kuke san halin da ake ni da yanzu shawara guda ne kusa in wada maka ka kana da shinkafa ni kuma ina da lura da zani da yan canji na ka ba ni buhun shinkafa guda mu zo ji shikenan to ke ku yan kwaro ne shi shinkafa da ki gani suna kika son ke ko in dauke in mika miki yan kwaro ne shi ka su kare mu ja mu yi tsaye ni dai ban ce ba to in ba ba ni shinkafa ka ba ni yan canji na amma wannan abin da ka wadi ba san shi bane to yanzu ke uwar gida in ba haka ba kina cewa eh shinkafa da nan aji na lura ta a gare mu fata he nan aje yan kwarorin shinkafa ka to yanzu ke ke ce in dauko su in mika miki shi yanzu dai haka kace to kare sai mu ja mu tsaye ka san dai a masu abin nan mi aka ce mai shi mi aka ce mai wannan da aka sa kudi ciki ya cire wannan na kasuwa wannan na bakin hanya ka ce can ka yo mana ce wannan ni ba matsa maka ba nan ka cirke mai yan nan ka zo min da su shikenan mu ci gaba da inda mun ka tsaya OS ko yawa to shi kake son in tace in yo ce gone to ni me zan ce maka ka dai ga yaran ga suna makaranta ba su ci komi ba sun dawo ba su ci komi ba haka za mu yi ni cikin gidan ga ha ba na ce miki ki yi tai ce wannan ga ko nawa na da na samu sai in biya wannan ni ina da laliya ma ko ta in tace wannan in tace wannan rada aka to an kai magana masu kuɗi su yi magana kai kai magana ke ki wallahi kudi ko za a samu Allah ya bada masa albarka ke ana nuna miki ke ku kina abin ga to bari in tashi in je kasuwa in ga wanda za a yi gore yayi maka to don Allah dai wata yar dubara kamar in dawo don Allah ai kokari ai wata yar dubara nan ina dawo yanzu ina aika san dai Allah ya kuma ka debo ba dan kanzon da a gare ni wa asula da kowa kare to ki aiki wani yaro daga cikin yaran nan ke eh dan kobo miki ni ko an tilka suwa in yo dubara sai a to a abun ka ki san abun da yanzu ra ake sai a haka to Allah kai lahiya amin an dai ba mu dai mu mata ba ce wani cikin gida mu da muka tawo da diya da gidajen bari mu zauna mu tace ku ne tunda mu muka haye diya ko ba kwaye su ba ake da muka muku kenan in ka ƙara ka muka tace hujjar ka wato ruwa ka wato magana to jama'a sannu ku da zuwa ina muku barka da zuwa jama'a bisa ga sharadi ko kuma yanayi na lokaci wanda gwamnati ta basuwa gare mu kayan da ta basuwa nata ta ba mu na don mu ci gaba kuma don mu unhwani kanmu kuma don hi zama ci gaban kanmu to yanzu lokaci yayi na a maida a tsaba inda an ka dobo ta ma'ana an taimaka ma abinda kake da bukata musamman ku manoma to an ba ku sannan abinda aka so gwamnati take bukata da ku basuwa sai a basuwa ga malamin gona nan abinda a hakokin da an tsakanin ku da ku da su kun basuwa shikenan an wuce wurin gaskiya na kan amarin tsaba gona yawa gaskiya